ka ji dai addu'a da aka yi min. Allahu akbar. Eh. Ubangiji Allah ya saka wa wanda ya maka wannan addu'a da alheri, kuma bai ce komai ba a cikin addu'o'in da ya maka, domin abin da yasa nace haka, shi kaɗan ya san ka. Bayan hannu ne ya sani, ni ko na san bayan hannun da cikin hannun. Saboda haka ubangiji Allah ya yi albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma zuri'a Allah ubangiji ya albarkace ta. Allahumma Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allahumma amin. Manya kuma Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya sanya su ma a gama da su lafiya. Ka ci gaba da abin da kake yi, insha Allahu za ka gama lafiya. Zuciyarka ba ƙeta, ba munafurci, ba ganin ƙyashi. Kai mutum ne wanda kullum kana so wani ya samu ta hanyarka. Ubangiji Allah ya ƙara buɗa maka. Allahumma amin. Na gode. Ku taya ni da cewa amin. Na gode.